Ka yanzu baka fara bin doka bane na corona virus? A kai labari ne. Ka doka da ka'ida. Ƙarya ne fa kamar so kawai yadda muke zaune a da. To kai kar ka bi doka. Ha ba doka Allah ne. Ashe gwamnati za ta hukunta ta kenan. Irin ku da gwamnati take kama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya aika ka duk da ma dai gaisawan ma dai ma wajen zaman dai dole na mu dan bude. Mutumin da ka ce kai ma kana bin doka da ka'ida. Duk abin da ka ji gwamnati ta ce haka yake. Kawai mu bi doka mu zauna lafiya. Yanzu a hanya da na biyo wani bahaushe na gani yana tafe yana bin wata yana cewa yana son ta yana cewa ta tsaya kuma ita ba ta jin Hausa. Wallahi hanya ba ta jin Hausa ita tana ba ta jin me yake cewa shi kuma yana ta binta da naci. A matsayin ka na bahaushe ka je ka nemi bahaushiya wanda kake jin yaranta take jin yaranka ina nufin fa al'adance. Mu ba sa haka. Bari ka ji. Ina. Al'ada na ka ce ba hadisi ba. Ai duk abin da ya zo in ba Qur'ani ya zo mana da siba ko hadisi to shirmen banza ne. Gaskiya. To na ma ƙarya. Ban taɓa gani ba. Yan mata ji mana. Masta Allah ina son dan yi magana da. Get in the air. What did he say? I don't know. Ba wani abun da ba bane ina so dan ganki ne kawai. Da Allah yan mata in ba za ki damu ba ina son ki. Na dog I dey even look for my eyes. What? To duk da dai ba na jin turanci na san cewa dai kice kina so na ne ni ma dai. Da Allah dan uwa in ba ka da ba da Allah me take ci cewa ta yi ita fa ba mutum take kallo ba tana ganin ka a matsayin kare ne kuma da Allah dan uwa da gaske kai baka nan kake gani Please my dear, let's go. kai kada ya zama da gaske ne Idan yau da farko zo ka sanar kada da subscribe ka alamun karawa ta samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su. Zaka gani